daga yaushe ne aka fara TikTok, daga yaushe ne ta shigo Najeriya, amma daga lokacin zuwa yanzu alƙaluman adadin mutane a ce har sun kai sama da biliyan, duk da cewa ƙasashe da yawa sun ma soke YouTube wato TikTok ba a maganinta, duk da cewa mutane da yawa ba sa ma ko da suna social media ba sa TikTok kamar iri na a nan, amma duk da haka a ce maka sama da adadin mutum biliyan 1 wanda waɗansu su kalli alheri, waɗansu su kalli sharri, waɗansu kuma duk wanda aka samu sai a gani. 'Yan makonni kaɗan da suka wuce wani bawan Allah da ya buɗe shafi a TikTok da sunana, wanda ni ba tare da na sani ba, daga baya ya nemi izini na bashi izini, yake cewa yanzu da wannan sunan yana da followers sama da miliyan 1. Wannan ya nuna irin yadda mutane masu son alheri suka yi yawa a ciki, sannan masu son sharri kuma hadith wala haraj, shi ba ma sai ka tambaya ba. Waɗannan dandaloli na social media menene hukuncinsu a addinin musulunci? Hukuncinsa a addinin musulunci ya danganta ga me za ka yi kawai. Kasuwa ce daidai da kowace kasuwa, ba ka cewa mutum me hukuncin shiga kasuwa. Duk wanda ya tambaye ka me hukuncin shiga kasuwa sai ka ce me za ka yi a kasuwar, haka ne? Idan zai yi halal ya halatta ya shiga, idan zai yi haram ya haramta ya shiga, shikenan. An fahimta? Ba wuri ne da zaka zo kwatsam ka ce haram ne shiga daga baya aka halalta, ko halal ne shiga daga baya aka haramta. A'a, me za ka yi a ciki? Don haka wanda ya zo shiga social media saboda wani abu na halal, ko kuma galibin abin da zai yi halal ne, shikenan sai zama ya halatta, sai zama in an zo sai dai a haramta masa shiga abin da yake haram din. Wanda kuma asali saboda haram zai shiga, ko kuma galibin amfaninsa da shi don haram ne, sai a ce haram ne, kar ya shiga. Ina fata an fahimta.